Yan soja karfe nawa ne yanzu? Babu wanda ya san ka fita. Karfe nawa? Wala karfe 4 ga ana shi na kiran asuba. A wani set? Set din wani dare mun ga dare yawa. Set din aikin kwana dai. Wani dare ai aikin kwana ne. Mun kusa 24 hours. The set of wani dare. Karfe nawa yanzu? 4 o'clock AM, not PM. Karka bari sani sanda ya ce duk fa ba za su sani ba. Haidar ya ce wani dare. Ga wannan ka rike ya zaro kudade a zuwa. Muna da cash. Ya daina bude ido. Bari mu cash. Cash. 10,000 haka ko sama. Ga wannan Set ɗin wani dare a cikin wani dare. Kun ga kuma tuna ai yayi kumbura. Karfe 4:10 muna neman halal. A cikin set ɗin wani dare. It's not easy. It's not. Kun dai gani ku?